aiki da zanen yatsun mutane sai a kira yaro daya sai a masa rijista sai a yi ta daukan biometric, wani sai a yi kaman guda 50 ko 100 sai a shiga online a dauki wasu hotuna da ba a san da su sai a sassaka sai a saka sauran bayanai gaba daya kawai sai a yi rijistar sim sai a ajiye sai a ce in ka zo sai a ce kana son ka samu wanda aka yi rijista ne ba sai ka ba da bayanan ka ba sai a ce za a kara maka 300 a kai za ka kara 300 sai ka kara sai a baka. Sai suka fara yi kaga mun yi gyara a baya mun kuma bar agent nan don su ci abinci to sai zama da su ake aiki ake cutarwa. Duk sim ɗaya da aka yi garkuwa da wani in mun bincika sai mu samu ba a kamfanin wayan aka yi rijista ba a wurin agents ne, sai ka samu ko bakin kasuwar anguwa kaza ko a ƙauyen local government kaza a Potoskum ko gari kaza a cikin Jalingo ko anguwa kaza a Darazo. Irin waɗannan yaran da muka ɗiba wanda 'ya'yanmu ne su suke yi sai su rika yin abin da bai dace ba. Wannan ya sa hukuma ta ce to tun da aikin hukuma na farko a duniya shine kare rayuka, so duk wani abin da za a duniya wannan shine dole zai zama number one. In ka duba kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 karkashin section 14 subsection 4 under article B cewa the responsibility of each and every government is the protection or the security and welfare of its citizens. To da suka yi wannan abubuwan malam ya mai da hannun agogo baya. Da na samu wani rahoto a kai na kuma yi bincike don ina bincike sanda na sa a zaga wajen agents a nan Gombe na sa an je, a Yobe an je, a Kano an je, a Ibadan an je, a Lagos an je, a Katsina an je.